Masu sauraro barkanku da wannan lokacin, sannunku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport House News, inda za ku ji cewa dan wasan bayan Liverpool da Ingila Joao Gomez mai shekara 27 a shirye ya bar kungiyar abadar nan bayan yunkurin da ya yi na komawa takare da a Newcastle a watan da ya gabata ya cutura. Kungiyar kwallon kafa ta Marseille tana da niyyar biyan fam miliyan 17 kan dan wasa mai kai hari na Ingila da Arsenal irin Nketiah mai shekara 25. Yayin da ake sa ran kungiyoyin biyu za su ci gaba da tattaunawa da juna a cikin kwanaki masu zuwa. Kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace kuwa a shirye take ta amince da dan wasanta na gaba Jordan Ayew mai shekara 32 ya bar kungiyar a wannan badarar, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Leicester City ke nuna sha'awarta kan dan wasan. Everton na son dan wasan gaba na kasar Paraguay Ramon Sosa mai shekara 24, sai dai tana fuskantar gogayya da kungiyar kwallon kafa ta Nottingham Forest a yunkurinta na barcin dan wasan. Yunkurin da Leicester ke yi wajen ganin ta dauko dan wasan gefen Ingila Nelson mai shekara 24 daga kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ya gamu da cikas saboda ba za ta iya biyan kuɗin dan wasan na Ingila ba. Leeds United ta yi wa dan wasan gefen Feyenoord da Ingila Ryan Kent mai shekara 27 tayin fam miliyan 2.5 sakamakon kociyansa Joseph Mourinho ya kosa ya ce faran da tsohon dan wasan na Rangers. Kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta amince ta siyi dan wasan tsakiya na Benfica da Portugal João Neves mai shekara 19 kan kuɗi da ya kai euro miliyan 60. Kungiyar kwallon kafa ta Nottingham Forest na gab da siyan dan wasan gefe na Portugal João Silva mai shekara 24 daga Victoria kan kuɗi da ya kai euro miliyan 7 da yarjejeniyar ƙarin euro miliyan 5. Kungiyar kwallon kafa ta Wolves da Fulham sun bi sahun sauran kungiyoyin kwallon kafa da suke rige-rigen daukar dan wasa mai tsaron baya na Faransa Isaac Toure mai shekara 21 daga Lorient. Kungiyar kwallon kafa ta Fulham ta amince ta rattaba hannu kan yarjejeniyar sayan dan wasan tsakiyar baya na Spaniya George Cuenca mai shekara 24 daga kungiyar kwallon kafa ta Villarreal. Kungiyar kwallon kafa ta Coventry City na zawarcin dan wasan gaba na Ghana wadda kuma ke taka leda a West Brom Thomas Asante mai shekara 25, wadda Hull City ta yi masa time fam miliyan 2.5. Duka ne karshen labaran namu yau, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai rika su.